mutum ya zo ya ce ina son sabulu sai ka rubuta. Gashi nan kwamfuta ce 500 ne. Ina so a bani power oil sai ka rubuta. Kuɗin 15 ne. So duk abin da aka saka nemo a cikin sauki za ka yi typing anan kwamfuta ya kawo maka anan. A cikin wannan bidiyon mun kuma za mu koyi yadda ake aiki da wani function a Excel. Sunan function ɗin VLOOKUP. Misali kai ne ka buɗe shago, kana sai da kaya amma sai duk kayan da kake sayarwa kana rubuta farashin da kake sayar shi, ta yadda duk ran da baka nan wanda bai san kan ya ake tafiyar da shagon provision ba zai iya sayar maka da kaya. Idan ka sayi chocolate sai ka rubuta cewa kana sayar da shi naira 1000 ne anan. Pineapple kana sayar da shi 2000, milk kana sayar da shi 850, bread kowane abu ka sa masa kuɗin shi da yadda kake sayar da shi, so that ran da baka nan ko kai tafiya ko wani aiki ya zo ya ɗaga ka, to abokinka ko ƙaninka zai iya zama a shagon. Kawai in aka zo sayan kaya sai ya duba nan nawa ne kuɗin kaya, gashi nan power oil ana sayar da shi 15 sai ya ce to 15 ne. So misali sai wannan list ɗin sai ya girma, list ɗin ya girma ta yadda duba shi zai bada wahala. Ka ɗauka ce akwai kaya guda 100 anan, yaya za ka yi? VLOOKUP zai taimake ka. Misali sai mu rubuta names of item anan, ko items, ko kuma barin sa item, anyway dai. Nan kuma sai mu sa price. Anan muna so mu san nawa ne chocolate sai muka rubuta haka. Anan muna so duk abin da muka rubuta anan computer automatically ya kawo mana kuɗin abun anan. Sai ka ce equal to, sai ka rubuta VLOOKUP haka. Idan ka rubuta VLOOKUP yanzu ka duba dan wannan alaman abun formula mun nan, kalle shi anan. Tambayan farko yace lookup value. Lookup value shine me kake so a duba maka. Ina so a duba min nan wajen, nan chocolate nan a nemo shi, sai ka taba shi haka. Duk inda ka rubuta chocolate zaka iya taba shi. Misali in kuma ba rubuta shi kai ba zaka iya rubuta shi haka, zaka iya rubuta haka chocolate haka. Amma kun ga wannan hard coding din shi ne, mu muna so ita yadda muka goge chocolate din duk abin da muka rubuta computer ya dauko. Shi yasa zaka rubuta shi anan haka sai ka taba shi haka, comma. Me na biyu? Table array. Table array shine table ɗinka. Sai mu yi highlighting daga nan, daga na biyun nan. Kai highlighting dukkan table ɗinka har nan. Sai ka sa comma kuma. Sai ya tambaye ka, sai ya ce wai column index. Ina nake so a dawo min da? Ina so a dawo min da farashi ne, kuma farashin yana column na biyu ne, ba wannan shine column na farko. Kun ga A din nan, a wajen A na rubuta item, so A shine na farko. A wajen B na rubuta price, B shine na biyu, sai ka sa 2, ana nufin column na biyu. Sai ka rufe bracket haka, shikenan sai ka danna enter. Akwai wani abu da nake so na gwada muku, bari gwada muku kallon. Kafin na rufe bracket in ka ga dama zaka iya sa comma, zai tambaye ka wai exact match ne ko approximate match. Kun gani exact a ƙasa haka, ko approximate a sama. So mu mun zaɓa mene? Mu mun zaɓa exact ne ko? False kenan. Da ka isa 0 a wajen. Da ka isa 0 anan. Bari mu rubuta shi false saboda mu samu kwanciyar hankali. Da ka isa masa alaman unit na kuɗi, currency. Kun gani? So kun san me bambancin exact da approximate? Idan exact ne, yadda chocolate din nan yake haka, computer zai duba sai spelling din ya zama daidai duka tukunne kawo mana farashin anan. Idan misali kai kuskure ka goge e anan, computer zai gwada maka bai san wannan abun ba. Kun gani? Ya gwada bai sani ba. So amma in ka sa approximate, in ka sa yadda kai hakan nan, to computer zai kawo maka farashin chocolate ne. Wai tunanin sa chocolate kake nema. So muna so mu sa exact saboda mu guji mistake. So anan sai ka sa haka yadda ne. Shikenan idan aka zo mutum ya zo ya ce ina son sabulu sai ka rubuta. Gashi nan computer ce 500 ne. Ina so a bani power oil sai ka rubuta. Kuɗin 15 ne. So duk abin da aka saka nemo a cikin sauki zaka yi typing anan computer ya kawo maka anan. Cikin sauki ba tashin hankali.
again kuma idan kana so ka sake haɗawa a nan, misali in mutum ya zo sayin kaya kana so ba wai kowanne ka yi daban ka rubuta a calculator ba, at least yana haɗa maka guda uku. Za ka iya zuwa ka sake kawo formulan nan, misali sai mu rubuta bread a nan, nan sai mu rubuta spaghetti. Wannan formulan mun jan shi da ka yi, idan ka ja shi akwai problem, amma bari ku kalla. In ka ja formulan na haka akwai problem, amma kun san me yasa bai nuna problem din ba? Amma na san da ku lura. Ka duba nan, idan ka taɓa nan haka, me ya rubuta mana table din mu? Yasa A2 to ina? To B13 ko? Ku rike A2 zuwa ina B13, kalla nan. In ka duba yanda mouse ne ke, kun ga yanda ya color? Yayi color daga A2 ne chocolate da 1000. In ka dan ja abun kai kasa da kalla har karshe color har zuwa 13 power oil ya musu jan kala. To ka danna enter yanzu. Na biyun nan ka taba shi sau biyu haka. To ku lura da me yi. Yanzu zo kalla table ɗinka anan. Kun ga ya cire chocolate. Ya cire chocolate, yana gwada cewa lissafin sa babu chocolate anan wajen. So yanzu idan da zaka danna enter anan, misali ka zo nan ka rubuta chocolate, akwai mistake. In ka rubuta chocolate haka, kun gani? Sai gwada wai bai san shi ba. Dalilin da yasa ya gwada bai san shi ba shine table din ba ta dauko da shi a sama. Ma'ana dai muna motsi, table din muna motsi, kun ga akwai damuwa. So the same thing to wannan, ka taba shi sau biyu shi ma. Kun gani sai ya tsallake guda biyun farko. Computer yana aiki da relative reference ne. Idan baka iya relative bambanci tsakanin relative reference da absolute ba, zan sa maka link din a description din wannan video. So ba suna da bambanci. Wannan haka sai ka zo nan daga sama sai ka taba shi haka. A nan wajen table ɗinka na sai ka yi highlighting. Haka sai ka danna F4. Kun gani? Kana danna F4 yadda kai ya gwada maka $sign A, $sign 2. Yasa column $sign B, $sign 13 yayi. Ma'ana ka daura table ɗinka kare na motsi. Kun gani? Duk yadda kai table ɗinka bai canza. Duk inda ka taba kun ga har yanzu haka ne, table bai canza ba. So amfanin sa kenan wannan. Sa'annan kuma yanzu da zaka zo bari kalla wani matsalan sa kuma guda ɗaya. Da zaka zo nan wajen yanzu haka. Ba mun sa salt ba, gishiri 500 ko? To inda zaka zo nan wajen, misali sai mu cire spaghetti nan sai mu sa salt. Computer yace bai san shi ba, saboda karawa muka yi a cikin list din. Da shagon ba sai da gishiri, sai yanzu ka kawo gishiri. So amfanin yanda ka magance wannan problem din shine nan ya koma table, kamar yadda abun ya koma table. Yanzu ka danna control T anan, na koyar da yadda ake amfani da table. Shikenan sai ka danna okay, ya zama table tun daga sama, kar ka damu. Da ka iya zuwa ka canza style din table din, in ma baka son wannan color din sai ka sa masa wannan haka. Yana mun a mazamin shi na table. Za ka iya cire filter, na koyar da yadda ake haka a class din mu na table. In baka kalli bidiyon ba zan ajiye maka link din class din na koyar da table a description na wannan video din. So yanzu nan ya zama table automatically. So sai ka zo ka gyara formulan ka anan. Table ɗinka ga sunansa anan wajen, kun ga sunansa wai table 2. Da mu iya canza masa suna sai mu mai da shi TBL. Dama haka ake bawa table suna. TBL convention din kenan. Sai mu sa TBL cells, sunan table din mu kenan. So yanzu anan idan ka zo nan sai ka cire wannan abun, wannan table array din kan nan sai ka cire shi, sai ka sa TB. Yawa kun gan shi anan, ku kalla in kai ƙasa gashi nan shine na ƙarshe, TBL cells da wani gidan box yana gwada maka name ranges ne wanda ka bayar. Sai ka danna tab, shikenan fa sai ka rufe bracket ɗinka ka danna enter. Kun gani yanzu daga nan haka idan ka zo in ka ja shi ƙasa haka, kun gani gishiri ya shigo da kansa. Yanzu da ka zo ƙasan nan haka sai ka ƙara wani abun sayarwa, misali bari mu ce magi haka. Sai mu zo mu ce to magi kuma kuɗinsa 750 haka. So yanzu idan ka zo nan ka ƙara magi, computer automatically ya san da zaman magi a cikin jerin lissafin. Kun gani ya ƙara maka. So amfanin table kenan. Kun ga anan mun sake dawowa kan amfanin table. Wannan VLOOKUP kenan ana amfani da shi a inda yafi nan fa. Bari ku kallon gwada muku yadda ake amfani da shi anan. Wannan table, wannan datan ka na makaranta ne. Mun yi aiki, na gwada muku yadda ake haɗa result sheet complete ko? Yadda zaka haɗa, da ka karɓa makin ɗin yara a jarabawan su test. Kana buƙatan first test ne kawai, second test da exam. Kana buƙatan su ukun nan a duka subject ɗin. To duk wannan aikin fa haka muka yi. In baka kalli bidiyon ba, zan sa maka link ɗin a description ɗin wannan bidiyon yadda na haɗa shi. In ka danna description wajen sunan bidiyo ɗin, akwai description, kana danna zai gwada maka. In ka shiga rubutun akwai links da kalle su sai ka danna ka zaba. So yanzu anan kun gan su,
yanzu misali kawai sai mutum ya zo ya faɗa maka ya ce maka sunan yaro na Musa, ka duba min na nawa yayi, sai ka zo kana bin nan ka duba nan position, nan ka yi clicking haka position na tara wannan, sai ka koma ka duba suna Muhammad Yunusa. A'a, haka da kai ta yin wannan aikin wahalan? Ba haka bane. So bari mu gwada maka yadda ake amfani da VLOOKUP anan. Nan muna so a nemo mu rubuta masa sunan yaro ne, mu sa masa name, names ko kuma name, shi kuma ya kawo mana position da average na wannan yaron. Computer ya mana wannan taimakon. So yanzu anan da ka iya dan highlight mu innan su dan yi baki haka, kuma da ka iya bude sunan nan tunda kun san suna yafi haka yawa ai. Suna yana da yawa. So yanzu anan misali bari mu dauko sunan farko. Muhammad Yunusa ko ga Aminu Bashir nan. Bari mu rubuta Aminu Bashir. Muna so computer ya nemo mana position ɗinsa na nawa yayi. In ka ce equal to VLOOKUP haka, sai ya tambaye ka wai lookup value me kake nema? Ina so a nemo min wannan yaro mai suna Aminu Bashir. Ka taba kan Aminu Bashir ko ka rubuta A tunda suna setting AR ne, kuma sunan yana na uku ne, AR3 kai, comma table array sai ka koma kai highlighting tables ɗinka duka. Wannan table ɗin mu gaba ɗayan sa haka kai highlighting ɗinsa dukkansa, kar ka ji tsoro. Shikenan haka zuwa nan. Wannan shine table array ɗinka, comma yana da kyau in kai hakan nan sai ka danna F4. In ka danna F4 shine kai ka daure table ɗin, sai ka sa comma. Kana sa comma zai tambaye ka me next, abin da kake bukata. Next shine ina so shine nawa, shine column index na nawa ne, position din su na nawa, sai ka koma mu duba. Bari mu duba. Kar ka damu, formulan ka gashi a sama kana kallo. Kun ga suna shine na farko, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, ke shine 11, 12 13 14 15 16 17 18 19 21 da 2, V shine 22, da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9 30 da 1 da 2 da 3. Kun ga 33 shine AG. Da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9 41. Kun ga 41 shine position ko? Sai anan sai ka sa 41 41, sai ka sa comma sai ka sa false. Ma'ana kai kana son exactly ne, ko sunan yara yayi kama, in ba exactly sunan bane kar ya rikita maka aiki. Shikenan sai ya ce wa yaron wai na ɗaya, wai Aminu Bashir na ɗaya. Haka ne, kun gani na ɗaya ga na ɗaya nan. Bari mu koma mu kalla na ɗayan nan wane ne. Kun gan shi anan? Shine na biyu ko? Bari mu kalla suna na biyu Aminu Bashir ne. Kun ga suna na biyu Aminu Bashir ne. So computer ya maka aikin. Yanzu da ka dauko wannan Abdullahi Balan nan, kai control C. Shine na 12, shine na ƙarshe anan. Inda da ka zo nan kai pasting control V. Kun ga yasa wai shine na 3. Kun ga na ƙarshe shine na 3. Bari mu kalla. Kun gani gashi nan anan. Wannan shine na ƙarshe. So computer zai maka aikin ne yadda ya kamata. Idan ka zo kana neman average ma the same thing, sai ka ce VLOOKUP. Bari in sa abun ne koma table. Kun san yafi dadin aikin ya koma table. Control T. Table ɗinka ka masa suna TBL result. Shikenan. So yanzu idan ka zo nan ka ce equal to VLOOKUP ko? Sai ka sa ina kake nema, ina neman nan wajen, still da sunan yaron zaka yi amfani. Kuma TBL sunan abun mu ko? Kun ga TBL result gashi a sama. Sai ka sa comma. Formulan gashi ne yana taimaka mana wajen mu karanta.
kun ga wancan mun ce 41 ko, wannan zai zama 40 nawa ne ma? Average a ina yake? Bari mu dan koma bayan mu kalla. Average yana bayan wancan ne? Average na baya. Kun ga average zai zama 40 kenan. Sai mu sa 40. Kuma sai ka sa false, kana neman exact match ne. Computer yadda na rubuta sunan Abdullahi nan, in nayi batan spelling, kar ka dauko min wani mai kama da shi ka kawo nan. Ma'anan shi kenan. Sai ka danna enter. Gashi nan. So kun ga yadda ake amfani da wannan abun. So duk baban da ya ce maka ka duba min position din yaro na kafin ranan hutu, zaka iya zuwa kawai ka rubuta sunan yaron sa anan. Computer zai fitar maka da position, zai fitar maka da average. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana like, muna matuƙar buƙatar like ɗinka. In baka yi subscribing a channel ɗinmu ba, ka yi subscribing kuma ka danna alaman ƙararrawa ta yadda muna sa video YouTube za su ce maka mun sa video. Kuma ka yi comment. In ma baka gane ba, ka yi comment. In kana da wani abu da kake so ka tambaya, duk ka yi comment. In ma babu, ka yi comment dai. Mun gode.